Ini hati nitaw. Dari lima alasan asal betul nama masyarakat ini. Agaknya wajah malam ini bawa dah matalah wajah malam. Jadi wajah malam ni masih ni walau kesenja rumah dah malam ni bawa dah matalah. Akan syarikat kita pada akhirnya apa? Wanda muka dua bahasa ni. Wanda kau mahu bentuk asyik. Dah macam bapa seperti dang dua gani. Ama aja mana mai bawa muda matala. Dah macam kuah harkar kamar wajan karpa. Mana mata masa cikin asal saya hujat kia wanda mana ada cikin mana ada. Mungkin anak teci mana dah kuah kau dah tu apa dia mana sahih. Wanda dah tu koda a cikin asibitin ne a ware wani gado a ware wata nurse wacce za ta kula da wannan mata masu haihuwa to har yanzu dai ba mu ga hakan ba amma a duk ya sai muna samun matsala daga nan sai mun ce kuma abin nan ita haihuwa ba ta da lokaci ba ta iya samuwa komai ruwa komai tsakar dare komai rashin kyawun yanayi sakamakon matsalar tsaro a hakan nan wata dole a hakura domin an taba samun irin wannan din a nan garin an dau macen an tafi da ita asibiti dan fahimta ta tare ba amma kai karhe ma daga cin garin nan namu